ai manzo Allah ya dora maka hannu magana ya kare dorin ga muku abinda manzo Allah ya ma wani ya zo wani manzo Allah ce manzo Allah ya rasulullah ya kai annabi Muhammad izalli bi zina, ina sallah ina zakka duk abinda kake so ina yi, amma manzo Allah ka san mu akwai shafe ne yanzu haka zina nake ji zina shi sa manzo Allah ni ba son zagaya in janyo yazo ya zama wani damuwa don sabai wasu sun believe kaman sun believe da sun zagaya su yi wani wahayi ya sauko bar kuma fitanan shi ji wani wuri na amana komo Abu Sufyan lokacin da manzo Allah ya zo fatu Makka suna zaune su uku shegudan su na cewa kaman Bilal ya hau kan Kaaba yana kiran sallah sai ɗayan su ya ce Allah ka daraja babana Umayya da ya rasu bai ga wanga bakin an kaka kan Kaaba yana kiran sallah shi guda kuma shi ma yayi magana Abu Sufyan suka ce kai me zaka ce yace ban cewa komai suka ce lafiya yace na ransa da Allah nayi magana dusin da ke gaba nan ga da Muhammadu nayi magana suna zaune shi manzo Allah zai wuce shi manzo Allah yayi dariya yace kai dan Umayya ka ce ka gode da Allah da baban Allah ya kashe babanka don baka kada ka ga wanga an kaka kai kuma ka ce kaza amma anta Abu Sufyan kai ma Abu Sufyan kai ka ce baka cewa komi don kai magana dusi ya gaya min shece ban gaya muku ba Allahu akbar na gaya muku ba ku san shi bane Annabi Muhammad ai na ce na komo ko to na'am kan Anas nake ko Anas bin Malik Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a kwarai yana daga cikin addu'o'in da manzo Allah ya masa manzo Allah yayi ma Anas addu'a Anas bai mutu ba sanda Anas yayi shekara daidai 25 aha to ka jara shi wanda inda nace na kuma batun zina ne yazo wurin manzo Allah ya ce ya rasulullah ya kai manzo Allah izan li bi zina ka bani dama yi zina she manzo Allah ya ce kai zina sabai malam kai mutun yazo masallaci yazo ya ce a bashi dama yi zina ka san macho sun bashi kashi balle mu da hadisi ba mu da hankuri ko wai ba mu da hankuri tunda ka san ba mu da hankuri kama kanka ko ai ka san ba mu da hankuri hanyar jirgi daban hanyar mota daban tunda ka san ba mu da hali ko wanda bai da hali ya kace to na shi fada kaga kiyaye kanka shikenan bayan Allah sai manzo Allah ya ce zina kace son kai yace kwarai amma kai nake son ka bani da aman janyi don ban son problem shi manzo Allah ya ce to shikenan zo manzo Allah ya ce atardahu li ummik yanzu tambaye ka ba ka yadda wani ya zina da uwaka yace ni manzo Allah bai faruwa zina da umma manzo Allah ya ce to naji atardahu li ammatik ruwan mahaifinka ka yadda wani ya yi zina da ita yace a manzo Allah bai yi manzo Allah ai ko maganar shi an yi ba kyau shi manzo Allah ya ce atardahu li ukhtik ruwanka ka yadda ai zina da ita yace manzo Allah bari bai yi manzo Allah ya ce to matanka fa yace manzo Allah na kashi yace manzo Allah ya ce to arka fa yace manzo Allah bai yi shi manzo Allah ya ce to yanzu wanda zaka je kai zina da ita nan ma uwar wani ko kanwan wani ko babaniyan wani ko umman wani ko matan wani ko yar wani shi ce manzo Allah na ga musu yace yanda baka yadda haka shi ma bai so bai yadda ba kun gani manzo Allah yayi jinyan zinan yana sai manzo Allah ya ce zo shi ya zo manzo Allah ya doki hannunsa ya buga kirjinsa da manzo Allah ya shafi kirjin ya buga kirjin yace tun wannan ranar nan ban taba jin abin da nake ki cikin rayuwa na kai zina ba Allahu akbar waliyi kenan shi sa tijaniya ga nasiya guda da zan ba ku ai malumin ku na cewa ku su waliye ne ko in baka da lafiya kidney failure je ya shafa wurin ka samu lafiya ko dai akwai wanda ba ka tada an fidda ido shi manzo Allah ya kama ya koma da shi sai san kai malamin tijaniya kana gaya da mutanen ka kai waliyi ne ba su da lafiya ba su lafiya yi karama ko ai su waliyai ne ko
wallahi ku bi su ku ce malam aka je wata na karama. Anas ya ce yanzu wurin ka kai karama. Waliyanta duba karaman su duka ka tara kudi su ci. Wurin kuro ake karama. Amma baka da lafiya haya emergency. Amma ka kawo kudi kofan shi. To Anas bin Malik manzo Allah ya masa addu'a, hidiman manzo Allah kurun yasa Anas kan Anas ya mutu kuma zamanin ka Anas ya mutu ba wanda ya kashi arziki cikin wanda suke tare.